Abokai na suka gayyace ni wajen maulidi. Me ka ce ban ji ba? Abokai na ne suka gayyace ni wajen maulidi. Ye? Wajen maulidi? Don uban ka ban ce ka daina zuwa wajen maulidi ba? Ka ciki don ta ji ka tafi gida ka je ka dauko min abinci na. Ta ji ka tafi kai wasannin nan ba da ban ina ganin wannan ɗinka ba da sai ne ma rashin mutunci. Sai an ma magana gidan na uban ka wajen wani maulidi za ka je. Yara a dinga musu magana ba sa ji saboda rashin mutunci. Assalamu alaikum. Ma Nasir. Allah ya. Yawa. Hasan ne. Su ne wanda aka samu yan tagwaye dan gidan Hauwa gashi nan shine kaga yaro ya girma. Sai da wayannan yayanka ne din da gansu garin ga mutunta su kana gaishe su. Wannan tare muke bal da shi lokacin da muna a kanana. Ka gani? Hasan zo. Lafiya lau. Kai maulidi ina babana yana zuwa wajen maulidi ba ya san annabi. Kai a gidan mu bamba. Ni na ga maka kaji da bibi. Kaji da bisu wani a je sai biskit. A sai biskit a je a kai gudunmawa wajen maulidi. Ni na ga babana haka yaro. Ni na san ce ba na san annabi dan Allah ba to lokacin da muna zuwa wajen malam wasu da daukar karatu shi yake ga mana musu annabi mu ringa yi kuma a gare shi ni kuma yaro ka an yaro mu yaro ma mutunci ai yaro ba na san annabi ni dun wance ba na san annabi wallahi